na san ka san wannan application ɗin shi ake kira da Google Drive. Ka san amfanin shi? Idan ma baka san amfanin shi ba zan faɗa ma a cikin wannan bidiyon. Shi dai Google Drive na baka dama ka ajiye hotunan ka, document ɗinka har abada ba za ka taɓa rasa su ba. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yanda ake ajiye hoto a cikin Google Drive ko kuma wani document naka da baka so ka rasa shi ko wasu takardu dai, ya danganta da abubuwan da kake so ka ajiye a ciki. Amma kafin nan ka daure kai follow namu sannan ka share na wannan bidiyon domin mutane da yawa su amfana. Ga yacca za ka shiga cikin Drive ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga idan ya buɗe, za wannan bari mu bari ta gama searching ɗin nan ta buɗe. Yauwa bayan ta buɗe za ka zo nan sama, nan ne za ka ga alamar email ɗin da yake kan wayarka. Idan ba da wannan za ka yi amfani ba sai ka danna kan shi domin ka canja. Sannan sai ka dawo nan wajen dot ɗin nan guda uku sai ka danna kan shi. Bayan ka danna ga nan settings sai ka shige shi. Bayan ka shiga setting ya buɗe ma sai ka janyo zuwa ƙasa ga wannan alamar da take kunne sai ka danna ta domin ka kashe ta. Bayan ka kashe ta wannan shine zai baka a dama da za ka loda file ɗin da kake so ko hotuna da datar ka. Idan yana kunne dole sai ka yi connecting da WiFi sannan abubuwan za su hau. Sannan sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya ga wannan alamar nan ta plus sai ka danna kanta. Idan ka danna kanta za ta nuno ma wajen upload ɗin nan sai ka shiga. Zai kai ka cikin file na wayarka kamar haka. Sai ka zaɓi hoto ko bidiyon da kake so ka loda. Idan ka danna wannan kuma dot ɗin guda uku zai nuna maka abubuwan da suke wayarka gaba ɗaya. Nan ga hotunanka in ka shiga duk hotuna ne, nan bidiyoyin wayarka ne, nan kuma audio ne. Sai ka dawo, ni yanzu abin da zan loda ga he a nan zan zaɓa. Kamar nan ga wani hoton wata waya ina so alal misali na loda ta. Kawai za ka danna kanta ne kamar haka. In ka danna zai yi preparing. To ga shi nan tana hawa. Bari mu yi refresh mu gani. Yauwa. Yauwa to ga hoton wayarmu ya hau nan yanzu in kuka duba. To za mu danna kan shi domin mu gani. Bari ya buɗe. Yauwa kun ga hoton wayarmu ya hau. To haka ake loda abu a kai. To idan kuma ka loda kana so za ka sauko da shi a wata wayar kenan. Kuma bayan ka loda shi a nan fa ba shi ne yake bayanin na kan wayar ya tafi ba. A'a, kamar ka yi copy ɗin shi ne ka sa shi a nan. Na kan wayarka yana cikin wayarka. To idan ka canja waya kana so ka sauko abun a cikin wayar nan ya za ka yi. Bayan ka loga account ɗinka na email ka shiga cikin Drive a wata wayar ko ma a wayar taka kana so ka dawo da shi kan wayarka ka manta ka goge wancan, za ka danna wannan alamar na dot ɗin nan guda uku na kan abin da ka loda. In ka danna zai kawo ma waje kamar haka. Ga wajen da aka rubuta downloading. Kana danna downloading zai ma downloading ɗin abun kamar haka. Yauwa. To wannan shine yanda ake yin aiki da Drive. Mun gode. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon dan Allah ku daure ku yi sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Mun gode.